daga gunyari mayan ga mana ki dama kuce da shi nazo daga gun minista yan ga mana ki ya ce zo mai hira hirar sara ce mai girma hirar tana da dandama zan ce kace sabon sarki yayi a ce sabon sarki anya mu baya sabon sarki farkin mu sha da harafi na a ce sabon sarki yayi na a ce da sabon sarkin yan kai su zo sai na biyo dani da sha zama lafi tunda an hakar rike Allah ba wanda ya tiya shi ya tiya dan bai aje kowa ba Allah babu wa babu tiya shi ya tiya rukun dan kowa kana cikin sarakan da rukun mulkin su bai tan wani ba sannan da an ka baka jama'a duk ran su bai yi zafi ba sararin da sun kai rike tabirin su bai komai ba gaba dai ka kama Allah ali ka gudana ma'alu bayan kiwon sabon mulkin ka ce da adal ka irin mulkin da yayye shi ka kai na ji a duniya a lahira dan bayaro a inda ya aji dan ka aza dan gawa da tayari ma masa wallan bari bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarabi musa al fahar dan ka bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon ci kun ka sana mu ga gida ne ka bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarda nan hudu sadan yo sai bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarki garman wurin na ce libara bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarki adalan mu bina mu musa da bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarki galadi man kano dan hashim bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarki wan man kano dan abba bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarki suro man na mu dan gidan adu bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarki zannan kano da kaje mata bayanin ka ba da karya ba yayi mu ba ya an sabon sarki dan masanin kano cikin